Yana shi ko an kira mata Non, là, c'est bon. Peut-être que c'est pas bon. C'est bon. Mais c'est bon. Babu ku kyale shi ai ya DJ dai. yana fita ana kira akwai wannan zai wannan kire ba gaji abu shi amma wannan muka samu kenan lokacin da nake so sun wuce a guje to cikin kwararren shi yanzu ina na kuka sai gaban tun ba moto gare shi Ga motar shi. kilo kushi shiga isa deja mun biyo mun wuce shi ashe ya tsaka so Can duci yayo ta sisan ne fa. bai san hanya ba sai Yanzu mu ya tashi mu ta yan ne yan miliyan disan. Muka na mishi. Can dai duci ne. Ku tai ku bar shi. Yanzu an samu kuɗin moto. Ko mi so an cikin shi. Mu yanzu ya ta yace mini shi da tare yan miliyan disan. Nace mishi shi da ka san samu information. Yanzu ka ga samu information ya ce da ba. Wanda akwai uban gida ne. Me gidan shi an san su. mun yi kona mu kawo wala ba mu kawo Ta ina ne? Madison. sai ma abin ya wuce ne mun wada mu aiki sai ma ta shiga wajen gara ta nuna kuce idan an san dai mun gani ko da ga an tare hanya sai ce ba shaka a ba mai banye sha Allah kaza da gare shi yanzu mutan nashi na yanzu abin da ya ce wurin mun kama shi wallahi inda ya kai wurin malami inda hayya kai wurin malami shi duka kilo ta kusa malamin sai a wani Dalla. Dalla a rage taurin hannuwa nan. A rage haurin. a rage mu An malamin nan sai ka hode shi. A hannuwa na. An darme su. A rage. Sai da ƙara ɗarme su, ai ba bane su, sai da ƙara ɗarme su. To kun san akwai mutane. Kun san ba ni ya gudu nan. Dalla a gudu. Ba ni ya gudu. Ina sai ya gudu. Ƙara ma ɗarme su. Magani ne. Magani ne sai kirgire. An bar shi da mai. Nuwa. Nuwar ka ci kokka. shi ya gani Mara da ki. mun ya kace mu da Ku bar shi, ku bar shi. Bidan yake kwari Abdurrashid. Sai ke shi wato. Kai, in sono zai ci son ta ku kyale ta.